yanzu ma abin da kwankwasa ya ce shi samu zaba ba zan kibe ba zan budu gulgulo ba canji muke so a jihar Kano yanzu ma abin da kwankwasa ya ce shi zamu zaba ba zan kibe ba zan budu gulgulo ba wanda ke da Allah baya rasawa komai nake so abunka nake tararwa duk sanda na yi godiya sai kai da dawa kai ne ka so kai ka yarda da ni ta cewa ina yi mai karsashi kuma ai tayawa kai ne kake yin kama ni ne nake bage canji muke so a jihar Kano yanzu ma abin da kwankwasa ya ce shi zamu zaba ba zan kibe ba zan budu gulgulo ba kai yau salati ga wanda ka bashi sabo ka sako sahabbai gaba ɗaya na yi rogo balla mani in faɗa ta isar da sabo na gida ya gane abin da na ce da bako in ɗauke garan na bar makiya da fanko zance a waƙa ba za ya zama dogo ba canji muke so a jihar Kano yanzu abin da kwankwasa ya ce shi zamu zaba ba zan kibe ba zan budu gulgulo ba ku faɗa ku ƙara ina da abin faɗi ne ko tausayi ma yana arsa kastaya ne jiya na yi sun ce ina musu tone-tone rigar da na yi ba wuya wani ya saka ne a aikin mawaƙi ya bayyana me ake ne to zazzabi ba a rabon mutumi ba ne ba canji muke so a jihar Kano yanzu ma abin da kwankwasa ya ce shi zamu zaba ba zan kibe ba zan budu gulgulo ba mutumin mutane da shi ya saka nake shi ne ya ɗauki nauyin waƙar nake Yusufu Bello dan bata babban masoyi Yusufu Bello dan bata babban masoyi baban jaka ta zaman lafiya yake tafiya da Yusuf ba zai yi wuɗin gini ba canji muke so a jihar Kano yanzu ma abin da kwankwasa ya ce shi zamu zaba ba zan kibe ba zan budu gulgulo ba canji muke so da kwankwasa zamu wanzu kai ne ka dora shi zo ka cire shi yanzu da ba za ka yake rawa tun da aka zo to gashi ya butulce tsarin ka yanzu ka cire shi kwankwaso kada jama'a mu kwaro albarkacin annabi ba zai kuma ba canji muke so a jihar Kano yanzu ma abin da kwankwasa ya ce shi zamu zaba ba zan kibe ba zan bakar kafa ba kurku suke ne mu samu abin gwadawa kowace gwamnati na da abin yabawa kowace gwamnati tana da abin gazawa yaya ta ba baro do ita ke gazawa yau shekaru uku babu abin dagawa in an daga ma ba zai nauyin gwagwa ba canji muke so a jihar Kano yanzu ma abin da kwankwasa ya ce shi zamu zaba ba zan kibe ba zan budu gulgulo ba matsalar cikin gwamnatin da yawa ku lura amma idan kai musu zauna kujera da yawa kwamishinan nan da suke kujera da akwai guda shi da ranar fafa gora wata ce ta sa an ka ba su da ɗauki dora kuma gashi ba ita ce gwamnan jihar Bauchi. canji muke so a jihar Kano yanzu ma abin da kwankwasa ya ce shi zamu zaba ba zan kibe ba zan
tausayi suka bani nan har mai gyada da rogo a cikin shirin nan ya zama kamar ma fashi maganar tana nan idan kasuwa ba daga masu yau ake ce haɗin gwiwa ne maganar da baba kuma wai dukan ayyuka mu da shi ya raba tsoho ashe shiru gara ya sharba kurba yake yi ya ba wata mata karba kuma ba da ya gane gobe tana zuwa ba shi kaɗai ya ishe ya kashe jarmu kai sai ka ɗauka da bashi zai rige mu jiya ya ci bashi ya ce malakar mu damu wai sai da shi zai biya mu hakukuwan mu magana ta Paris ina haƙƙin jihar mu koko kana so ka ce ba mu san shirin ba na bashi da zaka karba miliyan 500 ba kaɗan na ce ba a aiki na jirgin ƙasa gaskiya da zada a tsakin kilomita 70 yayi tsada ya mai tsakin 200 wai tafi arha baka ba na amsar abin da na tambaya ba sani ce cikin lamarin a ƙarshe domin kuɗin ruwan zai zama ninki bashin ga zai zama ci bayan jihar ne kuma ya ƙi jin maganar manyan mutane ko dai akwai kasan gwamna ba zai fice ba saiwa falwaya ce ya tsinke saiwar yana mana kauce bishiyar magarya gaba ɗaya ko gaya ce idan ka zamo tukukun itace ku yi haƙuri yan Kano wata waƙi ce amma ba za mu bari yayi kuma ba ba zai daɗa martaba ba gajin kiri biyan ba kan kare ba wasu ma a sare ciki ba kankana ba mun san kumarci da ba tausai kake ba mun bar wa Allah da ba barci yake ba so ku zo mu kawar da bodo
canja tsohon da bai magana ta manya, kuma ba azanci kamar magana ta yara. Ya fada ya canja hannun a ina ya koya, ko da hakan zai zamo zai ta da koya. Magana idan yayi ba zai cika alkawar ba. Canji muke so a jihar Kano, ya zama abin da Kwankwaso ya ce shi za mu zaba. Ba zan ƙi ba, ba zan bi da gulgulo ba. Magana ta canji ita ba tsoro muke ba. Magana ta canji ita ba tsoro muke ba. Ku fada ku gada ba zan bi ba karkama ba. Magana guda ɗaya ne ba zan daga ba. Duk wanda Kwankwaso ya ce ba zan gidi ba. Halin ka jarin ka Kwankwaso mun buge. Canji muke so a jihar Kano, ya zama abin da Kwankwaso ya ce shi za mu zaba. Ba zan ƙi ni ba zan buga karkafa ba. Giwar siyasar jihar mu ta dajiran zan ɗau itace idan na ga masu hauka. In ma duguna ya zo zai ma iyaka. Ga shawara ƙoƙon ka dukai ta kanka. Ba kai ba har ma da wanda yake saka ka. Ba za ya kyale rabo da rabon saka ba. Canji muke so a jihar Kano, ya zama abin da Kwankwaso ya ce shi za mu zaba. Ba zan ƙi ba, ba zan bi da gulgulo ba. Fatar kada na faɗa muku ba ta ganga, sai ba ruwa rijiya aka yada guga. Yan kwanaki ya rage daga yanzu kirga, ka hau ta Kwankwasiya kana ta yanga. Ka bar mafaran ka shiga zirzuga, baka san amana da mai usuli ake ba. Canji muke so a jihar Kano, yanzu abin da Kwankwaso ya ce shi za mu zaba. Ba zan ƙi ba, ba zan bi da gulgulo ba. Da mujaddadi ya kira mu fita mu je, zaki idan ya fito guduwa ake yi. Mun daina zaben tumun da mai bunaye, bacci ya sa al'umma ga gane. Canji muke so da zai daidai da yayi, don Kwankwasiyar da bai guji al'umma ba. Canji muke so a jihar Kano, ya zama abin da Kwankwaso ya ce shi za mu zaba. Ba zan ƙi ba, ba zan bi da gulgulo ba. Da babu kai wane ba zai iya, da babu kai gwamnatin ba zai haye ba. Ya manta ba shi ba kai jama'a ta ba, da ya barka doka ga gobe ba zai koma ba. Ko ɗalibai sun gaba fata so yake ba, kuri'ar su ba za su ba mana halakawar ba. Hadarin wuta ta haramta wurin manoma, kowa ya ja in ka ja sai ya shiga. Hasken wuta ka hana su sa tabaro, ku ne siyasar jiyar ku ne kuke yau. Ku ne siyasar jiyar ku ne kuke yau. Ko gobe zaki kaɗai ke ba da tsoro, makiyan kabilar su barka ka taka taro. Rabi Kwankwaso ne fito
sadaukin kurma gaban ka ba mai masa zama da limani ya fito ake tare idan ba hujja gare su sai su ita kusuma waye a siyasa yanzu bai daudara su ba kunkusa mai jama'a da Allah ya saka suna yi maka hasada suna